Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci sannan mu da sake kasancewa da ku. So akwai matsaloli da ake fuskanta na wallet connection ba ta yi. So in ka je kuma za ka yi connect a cikin MetaMask dole ka yi amfani da password ɗinka. So wannan password ɗin yana ba mutane wahala. So a wannan bidiyon kawai zan nuna mana yadda za mu upgrading na password ɗinmu ne ko da mun manta. So da farko za ku zo ku shiga wannan 3 dot ɗin nan, wannan line ɗin guda ukun nan gashi a nan saman Sidra. So in kuka taɓa shi sai ku zo ku nemi KYC code. So in kuka nemi KYC code sai ku dan jira shi. So yanda za ku yi updating kenan. So sai ku zo nan gurin ga wani guri nan za ku kalli cewa password enable. So this is password enable. So za ku zo ku taba kan password enable din nan. So wannan wurin abinda ake so a nan gurin shine abinda suka ce wato ka saka current password ɗinka. So nan gurin sai ka zo ka sa new password, nan kuma sai kai confirmation na new password. Daga nan sai ka zo ka danna change. So wannan abubuwan guda hudu da kuke gani 1 2 3 4. So wannan su ne very important da ya kamata mutum ya yi. So da farko abin da za ku yi sai ku zo ku taba wajen da current password ɗinku na farko yake, sai ku taba shi haka. So in kuka taba shi haka, so kuna taba wajen password ɗin, kun ga directly a nan gurin ya bani cewa ga password ɗina. Kun gani ga password ɗina nan, wayar ce ta yi min saving ɗinsa. To kun gani already ko da baka san password ɗinka ba, so kana iya wato shiga wannan gurin ka dora. So in ka dora shi sai ka zo ka sa new password, sai ka zo ka sa password na biyu anan, sai ka zo kai confirmation. So wannan ita ce hanyar da za ku bi ku je ku gyara wato password ɗinku da yake baku matsala so a cikin Sidra can ɗinku. So wannan ita ce hanyar da za ku bi domin daidaita shi password ɗinku. So idan kuka je restaurant ɗin password ɗinku, so insha Allah kuna shiga ta cikin MetaMask ɗin nan za ku ga abin ya tafi successfully. So babu wani wahala. So insha Allah, so da fatan kun ji daɗi. So wanda suka tambayi yadda za su restore na password, so ga yadda za a yi restore na password nan, ku yi following ɗinmu a Facebook kuma a YouTube ma ku yi subscribing ɗinmu domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Na gode.